ku danna subscribe sannan kula tsakarin sanarwa domin samun shirye-shiryen masu gabata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan wa barkanku da sake saduwa da mu a wannan shafi namu mai suna Fasa TV. Kuma da kuka ga wannan shafi ne daya arocin Najeriya da yake kawo bidiyo a game da bayanan wayoyi da bangaren technology da Hausa. So idan kana da bukata a game da duk wasu wayoyin da suke fitowa domin kaga bayanan su, so zaka iya tuntubar mu a kafofin mu na sada zumunta kamar irin su Instagram, Facebook, Twitter da kuma YouTube a manhajar mu na Fasaha TV. So duk zaku rinka san bayanan mu tana. So a yau bidiyon mu da muka muku, mun kawo muku bidiyo ne a game da iPhone X. Kamar da kuke gaskiya yanzu iPhone X tana ɗaya daga cikin goyon da take burge mutane a wannan zaman namu. Sai da zaga duk wani sore da yake so siya ta bangaren iPhone, zaga iPhone X yake siya. So a yau za muku bayani a game da wannan iPhone X. Sai da zai kara maka san wayan, idan ma kana da so ka siya wayan to kana da wani kokonto, so a yau za mu ci maka wani kokonto. Kamar da yadda kuke ga wannan wayan ta fito ne daga babban kamfanin kirori, wato kamfanin Apple. So an gudanar da wannan waya a September 12, 2017. Wato wannan wayan ta fito ne a September 12 na 2017, wato 2017. In muka zo wannan wayan fadin fuskanta ya kai 5.8 inches. Wato fadin fuskanta ya kai inci 5.8, wanda kun ga wannan zai baka dama idan kallo zaka yi zai wadace ka. Idan muka zo bangaren kyamara, wannan tana da kyamarori guda biyu a bayanta wanda karfinsu ya kai 12 megapixel. Wanda kun ga wannan zai baka dama ka dau hoto wanda zai cire ma shi mai kyau. So gaskiya bale. In muka zo bangaren selfie kyamara, wannan tana da sabin karfin kyamarar selfie ta kai 7 megapixel. Wanda kun ga wannan zai baka dama shi ma ka dauki hoton selfie kyamara mai kyau, wanda za ku ga ba zai di zama ya maka wani abu wanda bai kamata ba. In muka zo bangaren charger, wannan ita ma tana da charger da karfin ta ya kai 10 volt power adapter. So wannan charger zai cika ma waya cikin karfi, cikin awa ɗaya zai cika ma waya. Gaskiya bale. Muka zo bangaren security kuma shine muka ce tsaro. Wannan tana da tazo da face ID. Kamar yadda muka yi bayanin face ID a baya, shine tsaron fuska wanda zaka saita fuskanka a waya, yayin da zaka zo bude ta zaka nuna mata sai ta bude ma. Gaskiya ba laifi. Sannan wannan wayan tazo da RAM wanda ya kai 3 gig of RAM, wato RAM din ta ya kai 3 gigabyte. So kun ga wannan shi ma ba laifi, zai baka dama gudanar da ayyukanka ba tare da yana shake ma ba, saboda su kamfanin iPhone ba sa running application a background. Misali daga zaran kana amfani da application, so kana fita za ta cire ma shi ta background, ta yadda ba zai sha ma RAM ba, ba zai sha ma space din kan waya ba, sannan ba zai sha ma RAM abunan, ba zai sha ma battery ba. So gaskiya ba. Sai a bangaren battery, wannan wayan ta zo karfin battery ta ya kai 2716 million amper hours, wato karfin battery ta ya kai 2716. So gaskiya ba laifi, za ku ce ai karfin battery ya yi kaɗan, amma kuma zai baka dama gudanar da ayyukan ka, zaka ɗau lokaci kana gudanar da aikin, saboda su ku banci wani abu, su kamfanin iPhone sai ku ga an sa batir ba shi da karfi sosai. Kamar yanzu wannan kun ga karfin batirin ta 2716, to sai ku ci wannan batir ke caji ba, waye kamfanin iPhone? Su ba haka bane, saboda kamfanin iPhone ba sa running din application a background. So wannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake shan abinan caji. So kun ga gaskiya wannan zai baka dama ka ɗau lokaci kana amfani. Sai in muka zo bangaren memory, ita ma wannan tana da storage option. Storage option kuma kamar yadda muka yi bayani shi, shine za ta zo ma da space na kan waya daban-daban wanda shi wanda ka zaba. Kamar da kuke ga storage option ta fara da 64 gigabyte, sannan 556 gigabyte, ya biyun ne sai wanda ka zaba. So duk wanda ka zaba a cikin su, dawo ga kowa da kuɗin sa, sai wanda ka zaba sai ka siya. In muka zo bangaren version, wannan tana iOS 11. So kamar da muka yi bayanin iOS 11, ma'ana iOS shine iPhone operating system. A yanzu haka ma Android za ku ji an ce tana under version 9, version 8, version 10. So wannan su under iOS kenan, iOS. So muka zo bangaren kalo, akwai space gray, akwai silver, sannan akwai white. So duk wanda ya bilge ka sai ka zaba. Gaskiya. In muka zo bangaren network, wannan wayan tana amfani da network LTE. Akwai sauran network din take amfani da shi ma, amma LTE gaskiya fi. So shi LTE network ne wanda yake tsakanin 4G da kuma 5G. Shi ya fi 4G amma kuma bai kai 5G ba. So kun ga wannan zai baka dama ka yi amfani da network ba tare da yana shakin ba. Idan muka zo bangaren refresh rate, in muka ce refresh rate shine saurin waya. So wannan waya refresh rate din ta ya kai kusan 30 Hz refresh rate. So kun ga wannan zai baka dama ka gudanar da ayyukanka ba tare da
yana shakin wa sai abu na karshe wanda shi kuke jira shine kudin wannan wayan shine price so kudin wannan wayan ya kai 280 euro wato 1 a euro kenan so kamar da kuke ga kudin ta kai 280 euro so a naira kuma ya kai 116 so kun ga idan anan ne yanzu haka ita wannan wayan second din ta ma sai ka siya 150 sabanta kuma a naira kawai 180 zuwa 170 to kun ga wannan farashin company ne kudin ya ragu so gaskiya alaikum a idan wannan video ya burge ka ka danna mana subscribe sannan ka danna karan sanar domin samun shashiyan mu daga zarar mun dora sannan kai like a wannan video so anan mun kawo karshen video